Abe, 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 shugaba na yawan hau bayana na Erzak, in kwaji Erzak shi na wanga. Ango na gode. Da guda. Wane ko mutum ya da guda? Ya da mu. Duka ta. Abu ana gani ko? Kai ma kawai. Aha. Aha mutum yana ko? Ya legara. Ai shata. Ya darmu. Sai ya darmu. Habba. Ya darmu nawa. Ko sun ki ko sun so. Aure ya dauru. Arme ya darmu. Wakin ko sun aure ya dauru. Allah ya ba su zaman laha. Amin. Yana da tabu. Bari yi ma MD yan kuru. Me MD yan kuru. Yaran dan tsoho.
ba wani iyali ko a kai dai da guda da ga Allah ango ko kaji ko kaso sai mu yi ma wankan sharif Allah lu ka sani ba da guda ne Nike yanzu da razo gida dole kuma ni kai wasu ce ma Allah ya gwada min nan waka. Amin aboki Allah ya gwada mana da abu duk gaba ne. Amin. Ana mata zai. Sai yar gata. Yar gata ma. Awo na. Sai ni na murya da kai baba. Awo. Abu. Aga. Amin aboki, amin. Amin aboki, amin. Ya saboda babba abokin ango na gasin zuwa abokin ango every year bakto da abokin ango na MD an kuru shi na babba ango amarya Pause, kai. Allahu akbar kabira. Abu. La ka kallo na wasa da kai kashin buluwa. Ko sun so ko ba su ba. Har me Sake wai ta abuki. ko sun so ko ba su ba. Kwarai ko wallahi gaskiya na gode abuki. Gaskiya ne ka kwarai ko ya dare ni. Sai abinda Allah ce. Aboki kashin buluwa baka. Aboki ni ko ga lalai da zaka. Aboki ba kai wai hanguri. ya zai mutu da za ka kashe ni ba za ka mutu ba za ka kashe ni ba za ka mutu ba sai kai aure ba zai mutu Kai shekara 10. Kai shekara 10. sai kai aure an me ya dauki sai ni kace
aboki ko sun so ko ba su so ba ya mu an ƙare Allah ya nuna mana namu mu kuma Allah ya nuna mana namu ya yi dan hudu ya yi arasu ya yi ne ya yi Souriya, kokaji kokazo, aure ya dawo. ya karu abokin ango na babba ango kace ni akwai shawa shayi wace ne Hata hito ma. wace ta hango kwantira Kasuwar zai. Bisa. Dibo. Class. ka huta dai garin ka huta bare ko sun ki ko sun so aure ya dauru aure ya dauru wakin ko sun so aure ya dauru Allah ba mu wallahi Kalla ta bukwaya in ta hau a kusi kun saba ta muriya ban ta ba shasha. Wani da kira ya goga. Sala. Me farin cikin naka? Farin ciki na yau. Ranar mola ce. Kun suya ne. Suya mai zamani. Gang, fish. Gang. Abokin ango babba. Ya. Allah mu sai ta. Shutai. Alama da Allah sai Allah. Rasta kenan. Ko sun ki ko sun so. Aure ya dauru. Nagode. Magwari wanda ya zauna cikin Hausa. Souriya uban daba 1. Number 1. Lamba daya. Ba biyu ba. Ya dauri. Haka ne. Allah nuna mana ranar mu. Kai ma kana so kai aure kenan. Ni na mace ne. Dole sai Eh. Ba za ka mutu ba. ya zai mutu za ka kashe ni. Ba za ka mutu ba. Za ka kashe ni. Shafiro ba za ka mutu ba sai kai aure. Ba zai mutu da kawa ne amma ba yanzu ba. Ba za ka mutu ba sai kai aure. Ina aure san mutu. Eh. Ba ma wa matata. Ya kun sa asuma na asashi. Eh wannan ne ko? How? Breka. Allahu akbar. Wasa mai kyawu. Yana cikin yawo. How yana cikin nishadi farin ciki. An ƙare. To lega kuka ce mi cikin AI ne eh? To kaka. Ya yi babban kenan. Eh uban daba. Awo ga president na matasa. President na matasa. MDN. Sakon da muka ba ango ya tashi tuɓe. Waya. To lega kuka ce eh? Ango kenan. Mai daba. Number 1. Allah ya biya. Alheri sai Allah. Alheri sai Allah.
Wanda ba kace mi. Kalasi. Ah, kalasi. Doka waji doka. Kubashi ta. Abashi ruwa. Asake. Ko do mana kalasi a wanke shi. Rike min dine hedo kalasi do. Ko don mu da kalasi a wanke. Gare ka. Wanda na haunin dama. Wanda ya bashi. Oh, shi ba bashi ta. Gaba da. Alheri sai Allah. Lokacin da an kai aure akwai auna aure akwai biki. Ai biki akwai suna. Alheri sai Allah mun waka Allah zai nuna wannan. To ne ga mun. Wanda ba wata an gona ran bakwai. Ba wata an gona. Allah ya ramu Allah zai nuna mun namu haka. Ha wallah ka mun lokaci a gobe ko kace ni. Amin. Ha wallahi sai Allah. Insha Allah.
saboda farin ciki yau zan shaye biran masharuf. Ha? Kai ku jaye ma dawa shi kayane wallahi a wanke su ma. Jaye ba su kai. Allah ba su suwa. Ni ina farin ciki da harmai abokina. Saboda haka ina fata Allah shi nuna mana. Amin. Namu gaba ɗaya mu duka. Amin. Kamar yadda Allah ya nuna mana zaman samu harmai shi haka. Amin. Allah ya nuna mana na biki haka. Amin. Kuma Allah ya nuna mana na suna shi ma. Amin. Mu zo tsara. Amin. Amin. Dan ɗaya ni ma ina zuba kai. Amin. Alheri sai Allah. Oh, haka nan. Wai zan baka ne mai. Haka nan. Aw, NDM. Maryama ina magana. Da ni na abu. Amin amin abu. Amin amin abu. Amma an nemi Nijar mutum ne. Aw, insha Allah aboki ba ka sani ba ta karewa. Awo. In ta kare ba kai na wannan. Wallahi aboki. Nan da ɗan wani lokaci ina guri. Awo. Na gimbiya. Alheri sai Allah. Na gimbiya ke. Ga ni na aboki ina shin ka. Aboki na din. Ah, Ba ka bari ki da ni aboki. wallahi na fara. Gawa ango, gawa ango. Ya galanga birthday yanzu. Ane. Hey, yo ba wale kaloko. Let's
Back on the beat. Purchase your tracks today. Back on the beat.
Wanda.